haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV3 tafarkin rayuwa. Wa man wala jama'a masu ganin mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da aka samu game da wannan shiri namu na auren gata yau Laraba wanda ya zo 13 ga watan tara 2023 shine ya zamo ranar da aka gama tantance ma'aurata guda 1,800 angwayensu da amaransu. Mun ce 1,800 muna nufin an tantance ango 1,800 an tantance amarya 1,800 waɗanda za su shiga cikin wannan tsari. Kuma mun samu ƙari ma na mutane sama da angwaye 600 da kusan 22 da amare 622 waɗanda ba su samu shiga ba, wanda za mu tattara wannan mu kai wa mai kaima gwamna domin ya ba da umarni su ma a shigar da su a shiri na gaba. Ga wannan ya zama abubuwa da ake haɗawa na jita-jita kusan abubuwa guda 7 duka ga sun tashi a shiririta kuma sun tashi a matsayin wato jita-jita. Na ɗaya, wasu da farko sun ce auren nan ma ba ma zai yi ba, a yaya ana cikin talauci, ana cikin damuwa, ana cikin rashi, kuma ya za a ce za a yi aure. Yau mu ce musu ai komai rashi ba a daina aure, kuma auren nan a cikinsa akwai taimakawa ma'auratan su yi aure. Talaucin iyaye da halin da suke ciki da damuwar da suke ciki shi kansa wani babban musifa ce da take ƙara jefa yara cikin matsala. Wani yanzu ya gudu saboda an ta sa auren yassa zai aure da ita babu hali. Saboda haka raya sunna annabi ne, yaƙi da talauci ne, yaƙi da fasadi ne, yaƙi da lalata ne, tabbatar da alkhairi ne wato a cikin al'umma. Sannan abu na biyu, wasu ce amaren sun gudu, angwayen sun gudu, amare ne kawai suka yi ragowa. Wannan shi ma ya zama labari, saboda yanzu duk waɗanda aka tantance ɗin nan ana tantance angwaye ne da amare tare, ba angwaye ne aka ce su zo daban amare su zo daban ba, angwaye da amare ne suke zo ake tantance su, a kuma ciki kun ga gashi an kai adadin da ake bukata amma ya haura. Wasu kuma su ce ainihin ai auren ma ba zai yiwu ba, saboda ma an yi mutane da sakin matan za su yi abin da ya kawo su shine su ci gajiyar wato abin da za a basu. Wannan kuma niyya ce a zuciya, ba wanda ya san niyyar mutum sai Allah. Mu da iya sanin mu Bahaushe da Bafulatani da dukkan kabilun nan namu musulmi da suke Najeriya suna girmama aure, suna mutunta aure, suna son aure, suna yin aure, suna gudun zina, suna gudun lalata, suna gudun abin kunya, suna gudun 'ya'yan shegu. Da haka kowane uba yarsa ta balaga kishinsa da damuwarsa shine ya zai samu abin da zai mata aure. Haka matashi da ya fara sana'a tarin da yake fara yi ya zai tara lefe. Da haka zaka ga bangaren miji suna tari, bangaren mace suna tari, saboda kowa so yake ga ɗansa ya yi mutunci ya yi aure, isa ta yi mutunci ta yi aure. Har yanzu ba mu kai taɓarɓarewa ba ta kai mace ta kama gida ta yi zaman kanta ta yi abin da ta ga dama a tsakaninmu, addininmu da al'ummarmu da kabilanmu da yankunanmu ba. Da haka shi yasa har yanzu ana girmama aure, ana tari, ana kashe miliyoyin kuɗi a yi aure. So da haka babu wata damuwa don gwamnati ta ba da tallafi domin a yi aure. Sannan kuma masu cewa an ware wai miliyan 20 da za a yi kiɗan ƙwarya da shantu. Abinda aka ce za a yi walima, ita walima a musulunci wannan kowanne an ware masa 1,000 ne domin a yi masa walima. Angwaye 1,800, amare 1,800, kowanne za a yi musu walima irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi walima bayan aure. So da haka wannan kuɗi na walima ne. Haka muna fata waɗanda duk suka taimakawa wannan shiri tun daga kwamitocinmu guda 5 da sauran kwamitoci da aka kafa domin su tantance, musamman manyan kwamitocinmu guda 3 da suka yi mana wannan aiki na tantancewa. Muna da kwamitin tantancewa yanzu haka gashi sun tantance aure 25,000 a nan hedikwata, sannan kuma a can local government da muka kafa kwamitoci guda na mutum 13 suna nan suna tantance waɗannan ma'aurata. Sannan muna godiya, muna kuma addu'a ga mai girma gwamna da ya shiga cikin wannan shiri ya kuma ba da dama ya approving na a taimakawa iyayen yara da sun isa aure amma iyayensu ba su da hali da za su aurar da su. Wani ma mun samu labari gonarsa ya sa a kasuwa zai siyar domin ya aurar da yarsa, wani ma ya gudu saboda lokacin auren yarsa ya yi ba shi da halin da zai aurar da ita. So da haka wannan shiri da gwamnati ta yi shiri ne mai albarka. In gwamna ya tawassali da wannan ba abin da Allah ba zai masa na alkhairi ba. So da haka muna fata
Allah ya taimakawa mai girma gwamna wannan kwana 100 da yayi Allah ya sa ya zama alkhairi, kuma sauran kwanaki da suka rage wanda suke wato a shekara ana samun kwana 1460. So da haka gwamna a cikin tafiyar nan ya ɗau 1 ne bisa 5. Da haka muna masa fata Allah ya bashi nasara, ya kawo abubuwan da zai amfani jama'ar Kano, ya amfani addininmu, ya amfani zamantakewarmu. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Allah kuma ya sa waɗannan kwanaki su zame mana alkhairi. Allah kuma ya ba gwamna lafiya da ƙarfin hali, ya ci gaba da fito tsare-tsare wannan hukuma ta mu ta Hisba da masu taimaka mana duka. Allah ya ba mu nasara, ya sa mu fito da tsare-tsare masu inganci da za su ƙara ƙarfafa addinin musulunci da zaman lafiya da lafiya a wannan jiha ta mu ta Kano. Muna godiya da gidan talabishin na Africa TV da ya ba mu wannan lokaci domin mu yi wa mutane bayani akan abin da yake wato ci gaba game da wannan aure na Gata. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara wa wannan gidan talabishin albarka da ma'aikatansa baki ɗaya. Wassalamu alaikum. Haske mai leƙa gidan kowa Africa TV. TV3 tafarkin rayuwa.